Ya sunanka? Halifan Uzuri. To mu je yabo. Annabi sak da'iman kowa ma ya sani ko suke rabu ko suke wani kai ce yi mini an ta'ali ƙara yi mana allan zamani kuma ka tsaya min ilahu ka mun sani in yabi shugaban da kowa in wa ta yake annabi sak da'iman kowa ma kuma su zarce mu sauka gidan annabi yasu uzuri kano ina kafta gidan annabi gashi a jimbulo ba su kan layin za ku ga wani gida ko da daro na haske an wani shirin yake cikin masallacin yake wani ɗakin gidan ya kun sallaci su dan majawa sallah suke wa cikin wani mara al'umma suke fata na ga kaisa da har gidan mu haka muke sidi shiga lafiya babu fito lafiya an ka fito an tsaya da kyakkyawar niyya ya ji ga shamsiya mai wurgi da du to ala ƙara lafiya ba baba uban tafiya mun gaishe ka bawa tattafawa muke Allah ya ƙara kusanci.